To fa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari gidan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini mutum ɗaya ne tamkar da dubu, inda ko da wani lokaci yakan ƙoƙari ya fito ya gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya, sannan kuma hatta malamai 'yan uwansa bai bar su ba. In ya ga sun yi abin da ya saɓa ma doka yakan fito ya gaya musu gaskiya. To amma sai dai irin wannan faɗan gaskiya da yake yi ko da wani lokaci, maimako a ce ta ja mishi farin jini ga 'yan uwansa malamai da kuma gwamnatin Najeriya. To amma kuma sai abin ya ja mishi baƙin jini, inda ko da wani lokaci akan fito ake yawan zagin wannan malamin addini, sannan kuma ana kushe shi ana mishi hassada. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya wannan babban malamin addini ya fito ya tona ma mataimakin shugaban ƙasa asiri, wanda ake kira da Nuhu Ribadu. To lalle irin wannan tone-tonen asirin da yake yi musu, to yana daga cikin abin da yasa kake ganin shugabannin ƙasar nan ba sa son sa. Sannan su kansu 'yan ta'adda irin su shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wannan babban malamin addinin ko da wani lokaci yakan fito ya musu gargaɗi da jan kunne akan lalle irin waɗannan abubuwan da suke aikatawa ba daidai ne ba, ya kamata su tuba su daina. To amma ko da wani lokaci in ya fito ya gaya musu gaskiya, za ka ga su ma 'yan ta'adda suna jin haushinsa, wanda dama Bello Turji ba su ɗaya ba ba su biyu ba ya ɗauki alkawari cewar lalle sai ya kashe wannan babban malamin addini. To amma kuma har yanzu Allah bai bashi nasara ba. Shi dama malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto yana kira ga talakawa cewar lalle su ɗauki makami domin su kare kansu, kar su tsaya jira gwamnatin Najeriya ba za ta iya kare su ba. Sai dai irin wannan kiraye-kiraye da babban malamin addinin yake yi, to lalle da dama gwamnati ba ta jin daɗin irin wannan kiraye-kiraye da yake yi. To amma kuma shi malamin addinin ya ce lalle duk abin da zai zo ya faɗa gaskiya ce, kuma abubuwa ne wanda yake faɗa ba su saba ma dokar ƙasa ba, sannan ba su saba ma dokar addinin musulunci ba. Domin malamin addinin ya ce lalle a cikin Alƙur'ani mai girma akwai aya da ta yi magana cewar duk wanda ya zo zai cuce ka to ka tashi ka kare kanka. In ka kare kanka lalle ka yi shahada, in kuma ya kashe ka, in shi ka kashe shi, shi kuma ya mutu a ƙaton banza. Sannan kuma akwai hadisai da dama wanda suka nuna haka, inda wannan babban malamin addini ya ce to lalle tunda abun haka ne, to lalle ko bai kamata a ce a ɓoye ma talakawa wannan ilimi ba, tunda idan wasu sun sani wasu ba sani ba. Yanda ya ce shi yasa yake fitowa yake faɗan wannan ilimi, ya ce kuma ko a dokar Bature shi ma bai yarda da cewar a kama ka haka kawai a kashe ka ba tare da wani dalili ba. Wanda ya ce kuma ko da a ce ma mutum kai mishi laifi ne, lalle babu inda aka ce doka ta ba da dama ya ɗauki doka da hannunsa, amma an yarda zai iya shigar da kai ƙara, wanda kuma ita hukuma ake da ikon ta bincike. In ta same ka da laifin da ake zargin ka, take yanke sai a iya yanke maka hukunci. Amma ya ce haka kawai babu gaira babu dalili, kai ba kama ka da laifin komai ba, sannan a ce za a yanke maka hukunci, ya ce lalle wannan ba ƙaramin zalunci ne ba. Tunda kowa san dai abinda 'yan bindigan nan suke yi, za a zo a kama mutum ne, wani ma za ka ga magidanci ne da iyalansa, a kashe iyalan shi a ɗauke shi a kai shi daji, sannan kuma a ce ana buƙatar kuɗin fansa, wanda kuma dama wanda ya kamata su ba da kuɗin fansan ne aka kashe. Amma saboda tsabar jahilci na wa'annan 'yan ta'adda, idan ba a ɗauki wannan kuɗin fansa an bayar shi ma sai su kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa shi babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto da kuma ɗan uwansa Sheikh Bello Yabo Takwaransa, wanda suka haɗa kai lalle sun ce ko da 'yan bindiga sun yi garkuwa da su, in ya so su ciccire naman su, amma dai ba a taɓa ɗaukar kuɗin fansa ba wayannan 'yan bindiga ba. To sai dai irin wannan kalamai da wayannan malaman addini suke faɗa ko da wani lokaci, to su 'yan bindiga abin bai musu daɗi. To shi yasa kake ganin suke ta kokarin su kai ma wannan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto domin su samu su halaka shi. Duk da dai shi Sheikh Murtala a Sada Sokoto kafin ma Bello Turji ya kawo mishi hari, ya sha faɗa cewa ita kanta gwamnati yana zargin ta wani lokaci tana son ta haɗa baki ne da 'yan ta'adda a kama shi a kashe shi, wanda kuma a ƙarshe sai a yi basaja an cewa 'yan ta'adda ne suka kashe shi. Ya ce duk irin wannan ƙulle-ƙulle da ma kike da ake shiryawa, shi fa ya riga ya san haka, wanda kuma ya sha faɗa cewa lalle in dai kai ka tabbatar ka da tsoro, kaka kuskura ka je inda ake wa'azi, domin ko da wani lokaci za a iya kawo hari a wannan guri, wanda kuma lalle za a iya kashe ka. Inda kuma wannan shara ce ke ba masu zuwa wajen wa'azinsa. To amma duk da haka ka san ko yaƙi ake yi a wuri, sai ka samu wanda zai ce lalle zai je
domin ya dogara cewar Allah ne shi ke yin komai, in kwanan ka bai kare ka ba, babu wanda ya kashe ka. Haka shi kashe wannan malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ha kullum yake fitowa yana faɗa, amma yanzu su wayannan yan bindiga su suna ganin kamar cewa za su iya kashe mutum ne ko da kwanan su bai kare ba, tun duk inda za ka gansu da bindiga za ka gansu suna yawo, kuma kullum barazan da suke shine a basu kuɗi, wanda kuma wannan kuɗi tunda suka ga lalle manyan yan kasuwan duniya ma kuɗin ne bai ishe su ba, to su ma na haka kono za a basu wannan kuɗin ba zai taɓa ishe su ba, ya kamata su tuba kamar da babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ke kira, to lalle su ma su tuba su daina irin wa'annan abubuwan da suke, su rungumi zaman lafiya ya fi zama dan sarki. To amma su da ke wawaye ne ba san abin da ya kamata ba, su suna ganin wannan rashin hankalin da suke, su suna ɗaukar sa wani abu mai kyau ne, wanda kuma kowa san cewa wannan hauka ne kuma ba karamin rashin hankali ne ba, amma ko da za su gane gaskiya su aje makaman nan su ma su zo su rungumi sana'a kamar yadda kowa ke sana'a kuma yadda a zauna lafiya, to su ma su yadda da hakan, to mu muna ganin hakan zai fi musu. To amma su da yake lalle sakarkaru ne, kullum ana kiran su ne akan su bi gaskiya, amma kuma su sun rike ƙarya, wanda yanzu a wannan rayuwar da muke ciki kana yin gaskiya ma ya karken ka ya cika, to barantana kuma ka ki gaskiya ka tsaya kan ƙarya, to kaga wahala zaka dinga sha kenan, ka sha wahalar duniya sannan kuma ranar gobe alƙiyama sannan can ma ka sha wahala, amma ko idan ka rike gaskiya nan duniya zaka ji daɗi, ranar gobe alƙiyama shi ma zaka ji daɗi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Yanzu ka ji Malam Murtala shekaran jiya ranar Laraba, ranar Lahadi da Talata da dare aka zo aka kai mai hari a gidan shi. Hari aka kai mai, aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi. Abinda aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa su ko waɗancan da adda mota waje su shigo, kuma su adda bindigogi na wajen. Shi wanda an tsallaka shi ne don ɗaya buɗe ƙofa kawai. Allah ya sa Malam Murtala ya ji su, dama yana da kyamara da ke nuna mishi duk wanda zai shigo gidan. Yadda ya harbi ɗayayi biyu, ɗan iska shi ya tsallaka ya koma, su kuma waɗanda a cikin mota sun ka hizgi mota suka koma. Harbi shi yasa nake ce muku, kun san huɗubar da ta hurce, na ce muku ku yi tanadin makamai ko? Akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga, to ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na kusai gida ku gina, to ku bi hanyoyin na doka. Kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba, tunda akwai hanyar doka, ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi. Wallahi yanzu mallakar bindiga da kuka gani ya yi duk abin da za ka riƙa, ya yi mai gadi, bindiga ta yi mai gadi. Abin da ɗaya ya bindiga ayatul kursi, ita ɗaya ta yi bindiga. To ku riƙi askaru na neman tsari, kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili, kowane ku riƙa. Ai annabi ya san da ayatul kursi, ya san da azkaru duka da neman tsari, amma Allah ya saukan mai da ayat Qur'ani, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk annabi ya san da waɗannan. Ba wai addu'a babba ce, addu'a usayful mu'min, makamin mu'mini ce addu'a, amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi ku yi tanadi, ku tanada musu min quwwa, abinda kuka samu dama na karbi. Kuma annabi ya fasar karhi na ala innal quwwata ram, abinda a karbi shine harbi ba, yanzu shine karbi ba, kuma ba harbi kibiya ba makami bace yanzu ba. Kibiya makamin karamin dan ta'adda ne, karamin dan ta'adda wanda ka zuwa da addashi, wannan kai kana iya huskanta ta da kibiya. Amma babban ɗan ta'adda mai bindiga babu abin da an magani ne bayan bindigar, don ita a ƙarhi ne, in koyo ji kana da ita to ka kare mai ƙarfi kenan. To yanzu inda Allah ya taimaka Malam Murtala yana rike da bindiga, a ƙaddara a ce hannunsa keke ba, an gama ta da shi ai, an gama ta da shi, kuma da an ce an ta da shi to ɓarna ta yi. To muna roƙon Allah kai ka san mai hannu cikin wagga matsalar, ba mu sani ba. Allah kai ka san mai hannu, kowane na Allah ka toda mishi asiri,
kowane na Allah ka kaskantar da shi Allah kowane na Allah ka hito da shi ga hili Allah ka tona in malami ne Allah ka ɗebe mai albarka kuma ka tona mai asiri in sarkin gargajiya ne Allah ka wace gargajiyar ta shi Allah ka kare kuma Allah ka wace rawanin shi da alkebba Allah in ɗan siyasa na Allah ga ka biya mai bukatar shi Allah in wani mai kuɗi ne ɗan kasuwa Allah ka wace kasuwancin shi Allah ka talautar da shi Allah ka tsiyatar da shi Allah kowane na ka sani ko ina yake in turjin gida ne in turjin waje ne Allah kana ganin kowanensu Allah ka halaka kowanensu Allah turjin gida da turjin daji Allah ka kare su Allah ka tona musu asiri Allah ka kaskantar da su yanzu jama'a ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara Beniyaru cikin masallaci fa an ka zo an ka kwashi mutane cikin masallaci shin yanzu wani musulmi ne ka zuwa masallaci ya kwashi mutane